za mu je mu duba ta ne. Ɗakin ki babu ɗan labulen da an ja na gefe baya gani. Akwai labule akwai windo to duk zarafe su dai in gani. Can ne da dai mu duba ki ganta karke barin kunun safiya. Za ki ga tana ta walwal da irin da ado na 'yan Saudiya. Kogun bikin gidan 'yar Buhari mata ba za su raina ki ba. To ka kawo ta in gwado yin gane idan ta yi bani canza ta ma. To ai dole sai da ni za a je akwai 'yar wayar da ba ta zama. Malam gida na matan aure me za ya kai kale kashi ma. Abakar ki damu indan wannan kogi shi ne uban korama. Kyautar ta ma sai in dauna baki ba za na karki sisin ki ba. Damun wannan kika kawo gidan ne sai yasa kike boye-boye? Munafukar Allah da ma'aiki? Allah da ma'aiki? Dan Allah ya laɓe ka. Na rantsi da Allah sai kin ci ubanki. Dan Allah ya laɓe. Wallahi sai kin. Me ya fi ni?